Amma ni mamaki fa kake bani yana. Duk wannan magana aiki da kake aiki fa sai na yi shi. Saboda da nayi magana sai ka ce wai kana bani pocket money. Wallas ma ka dauki kuɗi ka bani a cikin gidan nan. Cewan kawai wannan gashi naki ne ki je ki sai abin da ranki yake so. Maybe je ki sai sarka, je ki sai dan kunna, je ki wani abu wanda ba wai abu da ya zama necessary akan ka ba. Wallas ka dauki kuɗi kaman ka ce kawai in yi wannan dan jin daɗi na ne. Me yasa ka kasa fahimta haka yaya? Mace fa tana da bukatu wanda ita ma take so ta yi wa kanta ba sai ta zo ta roka ba. Za a iya zuwa za a yi biki. Kawaye na sun min kara, ni ma dole in musu kara. Na zo na ce maka anko, sai mun zo muna ta wallahi tallahi da kai. In ta maka yan murya saboda ina so kai min anko. Idan ina aiki zan wa kaina, kai ma na hutar da kai. Zan iya ganin sarƙar gold a cikin wata, ta burge ni. In ji ina da interest ni ma in sa. In na sa zan iya maka ado da ta ka gani ka ji daɗi. In na roke ka zaka ce min ai ba abu ne wanda ya zama necessary ba abu ne da yake cikin dole sai an yi shi ba. Amma idan ina da kuɗi zan yi da kaina. Ba sai na roke ka ba. Idan ina aiki kai ma ka huta. Me yasa ka kasa gane cewa aiki na kai ma hutu ne a wurinka? Ko kawai ka dauka cewa yanda kowa yake tunani, kowanne namiji yake tunani cewa kawai loyalty mata ba su da loyalty in mace ta fara aiki za ta je ko tana mu'amala da maza ko za ta je tana wani abu ba daidai ba. Me yasa kake wannan tunanin? Ba kowace mace ce wata take she's no loyal to her husband, ba kowace mace bace. Ya kamata ka understand